ce ba in ce wasu ana na ci ruwar ku na ci ruwar ku a don haka ne kaga ba mu gama ba dole sai mun samu rike wayannan taka tana kuma mun ciki wayannan taka tsakiya take sai mun yi sindin mai daurin na a cikin zuba da wani yayi aikin kenan ba a ba yanzu dole mu samu ba madu shi ne yawancin ai godiya in ba godiya ka ba aikin da zai baki muka yi ta faɗa ko ba haka ba kun gane ya godiya dan daga dan wannan sun na kare Yayi. godiya an yi aiki shigowa za ku yi ko duka shiga zamu muna magana dododo za ka iya fara faɗin wannan ina to kwanan ina shigo da samun ne ka san me yake faruwa dorai Salamu alaikum. wa alaikum salam hajiya sanda zuwa ba da zuwa ba da Na zo ne kan maganar yare to sanda zuwa yawwa. kin san saboda abun dole ne sai jinin mutum yana gurin sannan za mu iya karɓa a yau mutum aiki kada a ji abin da muke bukata kawai shine hannun da za su sa din sorry dan Allah mu dan sake wannan a to mu je kawai haka din daga kawai farko kuma da farko da na farko ko wani ba action Na zo kan maganar aikin nan da za a yi. yawwa to dama ba wata matsala bace a ciki kin san dai duk wanda za a yi wa aiki wani nasa yana sa hannu Dole. yau to shine kawai abin da muke bukata sa hannun nake bukata ni yanzu saboda a gaggauta yin aikin to shine kawai abin da muke bukata dama yawwa Ai ba komai. Ai duk ɗaya ne. ke ce za ki sa hannun Eh zan saka ba da to mu. wannan Ai ai duk ɗaya ne. ba abun nan bane wannan Duk ɗaya ne. yawwa to alhamdulillah Allah ya ba mu sa'a Allah ya ba mu sa'a Allah ya ƙara sauki shikenan